zanmuku babba. Ya matana nasiha zanmuku babba. Farko ni da babbar ciki zan soma, wannan kanwace gare ki rike girma, ke kuma kira na gare ki yake karama, dan Allah kar ya zama kirai na babba. Yina yi bari na bari ce ba a yabo ba, kuma ku haɗe kawunan ku ba gaba ba, inda wani aiki ikisa ta ba mai wuya ba, dan ita yar hutu ce ba ta san wahala ba. Dama ba nasiha ba za ka yi gare ni, zagi da cin mutunci ya za ka kira ni, to aikacin ba ka da komai ka aure ni, don haka wuyarka ba irin wacce ban sha ba. Nufinka yar wahala a ce ni mara komai, wahalar huɗa kufur da maimai, na sha a gidanka yanzu don ka yi komai, da aka wulaƙanta ni ba kai tunani ba. Dan na faɗi wannan zaki man kawaɗan baki, to na fahimce kike kan baki da kirki, to ki bar man gida na mashi ya fi sauki, ko ki haɗe da wulakancin da baki taɓa gani ba. Dama ni ba na son zaman kishiya, tunda a gidanmu ni kaɗai ce babu ƙarya. Babana ya haife ni ba ni da yaya, don haka ma a nan ba zan zaman kishiya ba wallahi. Za ka zauna kai ni ba zan zauna ba, in ko kana so na zauna sai dai ta yi gaba, dan ni ba zan zauna da 'yar talaka ba, gara ka aro daidai da ni ba wannan ba. To kin ji ta ce na wuro daidai da ke ne, ko fa kina so ki ce ƙwarya ta bi ƙwarya ne, ni ma ina jan kuwa ai daidai da ke ne, don kuwa ina da kuɗi ban kwarasa ba. Dama ka auro ta ku ci mun mutunci, kun manta ubangijinku ne mai karamci, ni na kasance a waƙi na talauci, Allahn da ya ba ku ni ma bai mance ni ba.
bace ba.